kauna zai zama kaunar da nake shirin na muka muke ba ta musaltuwa kishin da nake akan ki ba zan iya lissafin shi ba ko da wani zai mace kirga ke jira ni iri daya ina yi bisa du'a'i zan yi farsan da in taho soyayyar gaskiya mahadin ta kulawar gaskiya inda har zane so kiki so ne da kaunar gaskiya cuta inda akan so ne da ban bayyana ba DCP an kuwar danya nake ban kyale ko ba an gaishe ku